بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تنتوب علي باتنت الله بعد أن لفاسك دمار رلاتي نقول بيت أدن بجنوب كفر ونيننا تقرب لكم فانسيما قدان فاسل نجنبه لبي

obotaala badi misilimolu naatanan koteke naalu sinai walaaji be o fe min be dendin kitaabu zadil maad nka bundamin maaje jumawo juma jumoola bunda kitaabu ti adiyamutaje fisamanteyalul k k hk ñmmaluti wowolatanbila lota fisamanteya tan nin kononto jaŋolet ko jahannama ika malale ka dimba mala ka kuta kutayandi luŋoluŋ fana manke jumaluŋoñinti o fana nmu jumola fisamanteyale ti anala buña ako alishruna fisamanteya luulu muwanjawo anna fihi saata l'ijaba ko watobeje wato me yalonko duwa jabi watolem abe jmonasaatu llati la yaslullah abdun muslimun fiha cheian illa ata akowolemo wato tewatome yalonko jondio te alaanila muslim joomnkomuslimmai ate ala danila fenna fo alatalla se feoyinta sadi at joioinna بعد المسلمين سهيتولوا لمويبك، <تصفح> إكودوا أجابوا واتوبي جموع كنا، جنتولوا لعل داني فين فعلى سو فين ففي الصحيحين أنات كتاب باف فلوط من كتاب بخاري مسلمتي من حديث أبي هريرة هامت أبي هريرة لم حديثه رضي الله عنه على لما قال دنيا قال أكو، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على لك لا بنك موباي Inna fil jumu'ati la sa’atan a ku jumo ya wato soto a kono la yi wafe muslimun wa huwa musulman yusalli salli lola jundin lola ala ya mati a abe, abe ala danila abe salikan kan ya sa’alu shai'an abe ala danikan na illa a taho fa’alatar la sai wafin ba ba.

iyalo ala ya yi wato la ibe ala danika fenna fome ya lonko amanke junube kuti amanke badi ya tinyati amanke wondi hak nakarat bari madama fenne me ya lonko halal ya tin ya ala dana ala akete la duniya hajilati. walla la lakir hajilam. ako ala sa ko nyinta sake wa fil musnad atintinta kitab chiyo tintinta kana ti imam ahmad la kitabati kafu me musnad Min حديث أبي لبابة بن عبد المنذر a nata abu ba-babin abdullmuntar halittautu an nabi ya matakila balani satisalam kola ko kila ko sayidu al'ayyami lungola kuntanko yau mul juma'a ta wala mu wa albamu ha'indalla a tali mul lungwanti mewurkinta ya ta min kuliata alaya ka tambi lungola bela ne ta yi kosi alaya.

o fiii taqumusa'a abe jumoola kuwol le fola ako bemba adama data jele alydawlullaa akoo fiii taqumusa'a abewole ñama be jumola maktolu kon kolaakiralooluo duniya be kirama mimali muarrabin badi misil mi sina jibe hada madi gosondo mo jata bari alala dafin to malo hada madi gol ni jino lu sondo mo jata bak badi o dafin to malo wol manke finti men ya lon ko e ko wolan ya alabul subhana walakin ana ko inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa na min ha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan akungayin lamaniya tal lamaniya kulimba ngatilin sangola samfata san bin yi waro rahulata a alisu sama wata ka bankola a kohane a tanola a atilin saman sauka a tanola a atilin bankola banko ku a tanola a atilin yin birkanku balula ibe ko a I ibe ban ibe balafati fayye yaje ko ita san I firin isiland ma siland birya a tilin wata a hankali a sunt a kabila ma na yanyin a basan manola wadda cin da alaƙo ina hoka na zalo man jahula a kwadar madin wadda kalam a mu fanton ya lati almalakan kan ya sutura kira ku hadithu hanka bin hadithu yin yi na tobira ya jumo wa lafi saman ta yin fo a mamin malakin mukarrabin malaika ta kerin min su ta alala ba malaika wani fana mu nasiyon jamal na ta kombini jamal na mu alayi dole da dawal bi fanyo kuna bita dole ka wahiyo jindi annabi yo molo kan dole ba maralin jongol la harjel ka hadama dingol niyaluta dole be hadama dingol be niyo fela hadama na baba kono kono ani malaiku lu la hajul siyat alay dada wole nyama dole be samfata woro lo kan dole be samato be alabatun subhanahu wa ta'ala wa ta'ala wal manhajis namaka alabatu damat wa hakada wa hakada bari malayika oluminiya long kowal al to mu karrabo na mini ta ala ala sufahana tabarauka ta ala fa na fi samanta ya do so to mini ka to Kakubata ka kila. wata ka ku ba ta ka misali kun wala wale turu ya jibe na duniya mara mansa kundalu ya ne ya jibe ikajiko jama jama mini suciya ta mansala Malaika na ta yi kafin mala'ikal mu ƙarrabu na wallon mini suciyata alala subhana tabbara ta hala kila ku hali ta ji min fa fama alala subhana wala art bankon wala riyah funyunte, wala bachar bayan te wala jibalu lubarkon wala shajar yirin te illawa hunna

Birisa fako ala bimbe ba adama da idan hadama di ya fango soto jumo la kuma ya ni wona tanan ne ala ya subhana wa ya tin hadama jumo kule hadithu saban ta jam kulun ni mu ala ya kere kere yahudu li ni la wali sibitota nasara li yanyi ni fota la wali ala na ta kila la nyimman sallallahu alaihi wasallam ayulu man tabin ay bindi alungo nyimfe wona mo nyimtu bari misilmi alga jumo kuliya alin na fiya na tulun kalo jumo wallahi ladi la ilaha wa man kika ala kuliya subhana ba wa alai jumal wa fananta ala aku sayyidul ayyam inda Allah lungolu kun don ko mu wata ni fiya ta baila isa lo lunka min man ki ton koti jumo la bari ul ala sabo kamala yimu hakil tutabati fasulun kitabu أكبون وقد اختلف الناس في هذه الساعة أكمول واليتا نيواتو تكيلا كواتو من بانكي موليه الله عليه وسلم للمن هل هي باقية أو قد رفعت واليو بدام ولي مفني واتو من صلى الله عليه أي على فأواتو هاني ساين

Habe kere-kere lin ne jimoto ban am ya gairun mu wala Walla wato ne mai yalon ko mantara kere-kere lin. Ya wali ya sota Ala ƙaunar ne kuma fulatu. Sun bakta da fama bi adamta a yinaha. Dole ko hane a man kai wato ne kare kere-kere. Walfan yaya wali ya Hal hiya ta na fi sa'a tilowar a wula. Fo ni wato aka ka sausau ne ban fannu abin lori wata wale mu. wato nyin ka saun saun ne juma da sai ka wato do juma da ka wato funnu abi lori wato kilin da to mun bi fixture wato bela ala qawlain wal fanaikum fulasud wal ladina qalu bi ta'yinha ikhtalafu ala 11 aw ala 11 qawla minku hana wato be kirkiri ne wali nyo wali kuma kaun to me yalonka ka asiyata ta ta kuma makan tan anin kile wato sai hakilotu. to bawo be kitabo le fasarkan kitabu ce wai minna ta in sasa ta bari nin pare ta wa fanana, bandula fanan sina kuma wala ban fanan min mu kuma kunna su tun wati a nin kuma ne dun wani minti in sha Allah in sai ta jiya domin din nyola. Kitabu ko kala Ibn al-Mundir ako Ibn al-Mundir ya ako rawai na an abi horai ra'au rawayna na an abi horai ra'au da yallah an na ho kala yanyin abu horai bulu. Alama ala ma ko a yi ko hiya Nin duwa jabi wato mim beji min fajri fajiri, ina shamsi, duwa jabi wato mim beji wale mun nim fajiro jumalin wasu ba fajiro farata, Fujini ne ba falako tilo bola. Wa salati a daga salatil asir ina gurbi shamsi, an nin jumalin wa lansarar salita, fujo ba falako tilo be boli. annaha kuma zawali. Ko nyi wato duwaja wato mimbi jumoto wale mutilo ka jenke wato menna nin tilo na ta falo ta sanar tema na jenka ta ikafa walla azawal wato yindunta wale wolf zaka raho Al-Hassan, ainihin hassanin basuri a abu aliyu a kuma ka munzuri mai ayini kuma kan sataka dante kamuta kuma kan a jango annaha idha ’Azazenilmu’ an zinubi salatil juma’a, Duwajabi wato, min be jumutu. ta, Wole mu nin juma salila, nin jumalen kala, ai waɗano kitembo tambomin na, kamoru kuma dika na jumasarola, Iko ta wole mu wadani wato, to wole mu jumalin waɗani wato, ni wadani wato, wadan ta wole mu duwajabi wato روينا ذلك أو روينا ذلك عن عائشة رضي الله عنها، ومكما كانت يا نا عائشة بن على دنيا لام. الرابع كما كان ننجو أنها إذا جلس الإمام على المنبر كن يندواجا بواتو من بجموت ولم المامو سيت منبركم يخطب حتى يفرغ. كتبوك بكتبوكيكم فجينا ببرير الخطبولة قال ابن المنذر ابن كو رويناه عن الحسن البصري ياموت حسن البصري لما الخامس كما كلل نجوا قاله ابو بر ابو بردلاف اكو هي الساعه التي اختار الله وقتها للصلاه اتكو ولم جموفا كسلي واتو مننا جموفا كسلي واتو مننا اما كما كلوا اذا تان يامن اذا السادس وَرِنْجَوٌّ قاله ابو السوار العدوي ابو السوار العدوي لاف وقال اكو كانوا يرون أن الدعاء مستجاب ما بين زوال الشمس إلى أن تدخل الصلاة أكو يترفنوا كان ينجيكو كجابلة لو جنكتا جمال ولا فجيني بافركو سبواتو بدنا ولمول بدنا سلو ينقنا السابع ورولا قاله أبو ذر يا مت أبو ذر مكو أتليها بنكي إنها كن يندوا ما بين أن ترتفع الشمس شبرا إلى ذراع Wala mu tilo cikata sibiri kilinna juma luna tilo na bata a cikata santu sibiri kilinna fujeni bafa la a bai cika la fita a bai nunkato a bolo yara kuma kan sayi jango annahama baina la asiri ila gurub shamsi wala mu nin alansa ro salta juma luna wula rola fujeni bafa la ko tilonyin bai bola. Abu-Hurraira, iko Abu-Hurraira lafo wa'o to an yi ato Abdullahi sallam wato a wusa. yunulayo kuma kan banke haka zalika kullahu ibnu al-munzir ibnu al-munzir na yinki ba ayin kuma lube ay be dante at-tasi'u kuma kan konan tun jan annaha akhiru sa'atin ba'da al-asr woluko jumalo la yin du'a jabi wato wole mu wati labal labal labanoti jumalo la yin kono wa huwa ahmad wa lam ahmad lakum kan tu jumhur as-sahaba ani saibolu mu jama' wa tabi'ina ani man nubulata wal nawma ko jumola wati wati labaran wato lemu duwa jabi wato te al’ashiru kuma kan janu an na min shine imam ko nin al’amma finti wato kana kutubola ila faraghi tsala ko ji ni ba falakusta lobe banna hakakun nauyi Al ruhu ashara kuma kan a nin atano. tanu alhadi nahari kuma kanton mu janu an wati sabanjango تلوت ولم ني, ني ني تلوت على إباتر لكو وات سبنجا وتلوتو إكو وات ولمات حكاه صاحب المغني فيه حكاه صاحب المغني فيه أكو مغني تيو ولا يأكو ما كون سات. ولم ابن قدامة وقال كعب يا متكعب ما لو قسم الإنسان جمع جمعه أو جمعه جمعة في جمع أتى على تلك الساعة أكو ناترا موي جمولا على جموتا كاتلا كاتلا تلا دالوتو إباتر لكو أسكي نيو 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 أبناني واتو ينتولي نا تلا تلا دالوتو أبناني واتو تولي وقال عمر أكو عمر يافو عمر رضي الله عنه إن طلب حاجة في يوم إن طلب حاجة في يوم لا يسير أكو كحاجو نيني تلوتو كحاجو نيني تلوتو ومكولتي ميالونكو صنيا باتل kanyini ɗini tilo ta kuma kula timiyal ko ason nabati wani mun ɗin ti ko ka luŋa biyar ta ka ke duwati ka luŋa biyar ta ka ke duwati. I b'a eh a ko a ko kuti mun kolayati wonti kuti mun kolayati. Amar kawai alhamdulilahi wa anu wa arba yau ka abada kakamun na kawai coji ke kayi ta de ko na yai wato lu

ala labellun din sufahanihu tabaraka wa ta’ala wato badin musulmi yin kamar yi tandi wole minyar ko ala labellun din ala an wa akhir fulen jam aka yi tandi wole minyar ko itin badin musulmi ke ferobe kibantila la wato yake moti motumin bai durkutu ya alabato siyan di ya ala dano siyan di kafa nyamin. ni ye jumoo talan talan waatiyo waati ye feero ke dwaatiji a sekwña foaia ayedkoo ñ waato por ka ñnianaaa jarot hikmatullahi azza wajalla kañi waatota ka maabo lonna doolu ko a lailal kar e ñaamelalatl kadiro fana

karado wala mu ka hajo hajjo min yi ala, tabaraka wa ta’ala, wo ala ja na na jabi baliya a funan mudiya maƙudin niti, yantewa walati, bari kare domin bage walimun yin ti ko, duwafan wa jato min ibalatin alabato walimaiya ya ko, ala ya subhanahu tabaraka wa ta’ala ni yake min ma salonko ila duwa yin min fa kan ika bara jole so tebe ala ba tolela na ni be lori be ara kan fulo kan subhana wa la yatin duwa be alin gan ibeto ngalon ko nimbe duwa ke kan misilmo ya bulo wulin da ala dani mari ala mari ala kenya mari ala sima in keten in ka wa hajul minnula nula alayo amake kairolam insha Allah bari fana alabato mai balatin barajiyo be a kunnatola walaiya tunanin ya siyan da kenya kenyanya kenya nyama ta yi otu na o ya ma nin jimola ne wato ita ma riɓin tafi ne jimola ne ta be to tafi ila duwa se jabi wa wato ne sa barajo barajiyo su ta wati to malominu a ila alabato nyim baw dua ko kila fanya mali sallallahu alaihi wasallam dua la famo alabato ti ila alabato nyim fana ala sake ti me ya ko abe ma fari to na ba wonya ba an ngan dur nin to din ala ta insha Allah murun tan ko tin ke kanan na wala kotin tin insha Allah sinatin tin kitabu ti fe ngallamo yi abe wati jumala folanyi ka wati jumala kere kere wato lu men fata kuma kan tannin kido be wati jumala me yalon lon ko wulsu ta sawabola ay fulalata ay atombo wolo kono علما على مبيك منك ما يقبلها كندما نوما علما على كم من تابينك كندبارولا علما على كم بلال <سؤال> جون سنقول كنا كم بلال ليمان يعجون على توحيدو صلى الله <سؤال> عليه وسلم انفرج جنس سرودي فني على كم مرخنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك